Zai kun je magana. Abi sha da kuke 40. Sha da na. Da kuke 40. Yanzu? Lahiya da ta ake kai gida tun da kana da. To na ba ka ne. Akwai kamo kuwa? Yau ne mutum hin. Yau ne da kan da fara fara ki bugo. Ba da Allah na bai kashe ba za su. Amma ko ya ka kawo. Shi kamar da kan da nake ake ci. Je da so shi ba bidiyo da mu. Wani in yana dole ba da bidiyo za ka dauka. Kaga na mu ko ba. Assalamu alaikum jama'a. Wannan shine mai awa 24 a YouTube. Akwai kaya a hannunsa kuma wannan ma dai haba. Abin da yake karɓa bai fi $5,000 ba. Yawwa. A yanka don yi mana a yanka su gaba da ba su gashi. A to ni na isa yanka sai please kai ne kake yin Ba ai yana nan. Ai anan abin yake kai ka san kuɗi bai sayan shi. gaskiya ne to Allah ya kara lafiya. Shine kawai. Ubangiji Allah ya kara Da arzikin ka kake tafiya. to mu wasa dan taba mana kanmu. Allah ya maka albarka.